mu shiga mota ko da kafa mu kai su walwan shandan mana mu je garin lantan mu bi garin lantan din mana me ake tsoro ne me muke fargaba ne a duniya ne ba mutuwa ba ce malaman mu wallahi dole su dubi akan wannan al'amari kwamiti da ake ba zai mana maganin abin ba a kawo taimako an ba wa 'yan gudun hijira miliyan 5-10 wannan kaskanci ne mu haɗu a garin mana a shiga mota inda kafa ne daga nan zuwa lantan wallahi za mu je da kafa menene abin da muke yi ne in ba za su yi ba malaman da ke karantar da mu ba ma so mu ketare iyakar su ne muna respecting din su ne muna jiran su ne in ba su da lokaci wallahi tallahi na amince zan zama komanda wallahi tallahi a bada iko wallahi zan jagoranci tafiyar wallahi zan jagoranta a gayyata wallahi mu mai da kowa gidansa duk musulmin da ke yamini duk musulmin da ke yalwan shandam duk musulmin da ke garkawa na yi alkawarin zan wuce gaba kowa ya koma gidansa ya shiga kowa ya koma gidansa ya shiga wallahi na yi alkawarin zan wuce gaba na yi alkawarin a kashe ni akan addinin Allah na amince a nan ma a kashe ni akan addinin Allah na amince me muke yi ne a rayuwa wannan kaskanci da muke ciki me za mu je mu ga Allah gobe kiyama a kayan sa mutane ana ta koro su na ajiye su sahabbai ba haka suka rayu ba malaman sunna ku ne malaman mu ku ne iyayen mu ku ne jagororin mu ba ma so mu ketare iyakar ku ba ma so mu ketare abin da kuke gaya mana kaskancin da muke rayuwa ya ishe mu a rayuwa ya ishe mu a cikin rayuwar da muke ba a mana magana ba aka rusa masallaci a Numan musulmai suna kuka makiyin Allah ya ce a rusa babu wanda ya magana mutane sun zo sallar juma'a ana sa wani masallaci gire da a kasar da garin Numan me za mu je mu ga wa Allah a sallah kada Allah yake bukatan mu da shi azumi kada Allah yake bukatan mu da shi azumi kada Allah yake bukata mu ya wata Ramadan kika ba za mu mutu bane jama'a. The crimes you have in the north, the insecurity you have in the north is as a direct consequence of their own action. They groomed them. Al-Qaeda in the Maghreb, ISIS in West Africa, Boko Haram, Fulani headsmen, bandits, all of them. Who brought them to Nigeria? It's Fulani. Fulani brought them into Nigeria. El Rufai brought them in. Bauchi State Governor brought them in. Are you people deaf and dumb and stupid? When you come out and you pretend, oh, we are one Nigeria. Go and show me somebody. Nigeria. Lekwa Nigeria madosa ya Chineke na de ngosi. Onye ọbụla na-ekpe ekpere ka Nigeria wee wuru ofu nna nke bridge ndị dị etu a wee laa ha n'iyi. Chineke na kiwe biko da kiwe kpọọ ha ọkụ. Kpọọ ha ọkụ kpee ezinụlọ ha ọkụ.